na gaskiya babu dai kuma shekara ta bude ruwa alhamdulillah shi ma dai wannan yace da yace haka ma bangaren su yi gaskiya abin da dai shi ma babu lahi to sai dai inda muke dan da dan karanci shi kadan kusan a shekara bana mutane ba su hankulo da shi ba sosai an kusan kamar an mutane sun dan shafa mai lahiya ba su haye mai amma kuma muna ganin shi ma kaga dai ya ga yadda yake alhamdulillah sanin engine talaka yanzu dai kaga gashi arziki gashi muna ji muna gani ya sauka a cikin kasa kawai talaka yanzu tsakanin shi da magabata he saurare kawai tsakanin mu da su yanzu dai in kai noma ko kiwo kai in ba kai ba sai in kallau da sun saki dawowa